Menene matsayar Jamb game da ɗalibai 'yan ƙasa da shekaru 16 ma'ana under 16? Akwai ɗalibai da dama da ke kammala karatunsu na sakandare a ƙananan shekaru, ma'ana suna ƙasa da shekara 16, kuma waɗannan ɗaliban suna son shiga jami'a. Sai dai idan sun zo rijistar Jamb sai a ce musu za su iya sayan fin ne na iya mock off ma'ana trial test, ma'ana za su sayi fin ne kawai na jarabawar Jamb da Jamb ta kawo ta gwaji, wanda za su yi gwaji ne kawai su fahimci a ƙwarewarsu domin su shirya wa Jamb ɗinsu idan sun kai shekara 16. Menene matsayin waɗannan ɗalibai? Waɗannan ɗaliban da ba su kai shekara 16 ba suna da dama su ma su yi rijistar Jamb bisa wani sharaɗi guda ɗaya. Ma'ana za su iya rijistar Jamb ne a Jamb State Office kaɗai, babu wata CBT Center da za ta iya waɗannan ɗaliban rajista. Sannan abu na biyu, sharaɗin rijistar su shine sai iyayensu ko kuma wakilansu sun saka hannu a wani form da ake cewa consent form. Sai sun cika consent form sun sa hannu, ma'ana sun amince ga Jamb bisa sharaɗanta ga ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 16. Bayan iyayensu sun sa hannu a consent form, za a iya musu rajista, kuma za su rubuta jarabawar Jamb kamar yadda kowane ɗalibi zai rubuta, amma bisa wani sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine ba za a ba su admission su shiga jami'a ba su da tabbacin shiga jami'a sai idan sun samu maki kaso 80 cikin wannan jarabawa. Jamb maki 400 ce. Don haka domin samun kaso 80 a jarabawar Jamb, hakan yana nufin dole sai ɗalibi ya samu maki aƙalla 320. Idan ɗalibi zai iya cin maki 320, Jamb tana ganin ko da shekarunsu ba su kai 16 ba zai iya shiga jami'a. Wannan shine tsarin. Dole sai ɗalibi ya iya cin wannan makin kafin a bashi admission a jami'a. Wannan shine. Iyaye za su je G&C department ne a hukumar Jamb domin su karɓi wannan consent form su cika domin yi wa yaransu 'yan ƙasa da shekara 16 rijista. Kuma su ma suna da form ɗinsu na rijista kamar yadda kowane ɗalibai suke da su. Wannan shine form na rijistan ɗalibai 'yan ƙasa da shekara 16. Allah ya ba mu sa'a.